shaka kala biya wannan zikiri na zakirai zakirai wannan zikiri na muridai ne na muridan cike wannan zikiri da masoya ne masoyan shehu da yala mena Allahu وقد جاء هذا الغيث بالرشد والتقى وانكزنا من زر الدواء يا الله ورب قلوب العاشقين بذكره تراهم بالتهليل ترى كل دانيا فكلهم غابوا بأن رؤية سوى وما غير حق في فؤادي يساوي يا الله وذا كلهم من فضل برغام كولها ربيع زمان جاء للشرق ما هي يا الله رضينا به لما رأيناه مظنة تراوي سدانا بل هو الفيد وافي يا الله أيا الناس خلوا الغزل وقفوه سرعة وإن لا تروه أنكم الدهرنا يا الله أيا الناس خلوا الغزل وقفوه سرعة وإن لا تروه أنكم الدارنا يا الله أولو البر والإحسان قد أسلموا له وآل فرنسا إفريقيا وآسيا الله فوقتي وساعاتي صرفت لمدحه فما له أبي إسحاق لي كان شافي يا الله فما له أبا إسحاق برغام كولها أحب إلي من كرائم مالي فما هذه أبا إسحاق برغام كولها أحب إلي من كرائم مالي يا الله أحب إلي من طريفي وتالدي ونفسي وأحبابي دعو ذكر مالي يا الله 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 خليلا يقداني إلى خدرة التي بناها أبو إسحاق قبل فناء يا الله أحب إلي من طريفي وتالدي ونفسي وأحبابي دعو ذكر مالي يا الله ولا تتركني بارك الله فيكما إلى الأرض ذات السر أن تسرعا بي يا الله أغاب إلي من طريفي وتالدي ونفسي وأحبابي دعو ذكر مالي يا الله قليلا يقداني إلى غدرة التي
بنا أبو إسحاق قبل فنائيا الله ولا تتركاني بارك الله فيكما إلى الأرض ذات السر أن تسرع بيا وما زلت معسورا وما زلت عاشقا لما أبو بقلب كامنا في فؤادي يا الله وما كان هبي لسليما وفرتنا ولكن هبي لهشيني يا أبي يا الله فقد تم النزم بالصلاة على النبي وآل وأصحاب ومن جاء تالي يا الله عليه صلاة الله ما قال عاشقون ألا ليت شعري هل يرى الناس ما أرى الله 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 kokari ja hazal gaisu hakika wannan girgije ya zo mana rushidi da shari'a wato ka da kuma tsoron Allah ko an ce a rushidi shari'a muna da wani abu da muke ce mai hidaya muna da wani abu da muke ce mai abushi al-hidaya shari'a yana nan fuskar biyu akwai wanda yake na tawfiq wanda yake na irshad hidaya na tawfiqi hannun Allah yake sai na Allah ke cewa kuma wala sallallahu alaihi wasallam innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha kai manzon Allah baka halittar shari'a da wani ga dama Allah ne yake halittar shari'a wani shi Allah ya ga dama ya zabe shi ya fashi musulunci na da hidaya kuma wanda yake na irshad wa inna fi latahi ila siratal mustaqim kai manzon Allah kana shirin ruwa da za hanya wanda yake fake wannan irshadin nan kuma waliyan Allah su ma sai gano wannan su ke irshad da shirin zuwa ta Allah na cewa kullun tajal lahu waliyan murshida wannan Allah ya fitar da shi baka samu wani waliyi bijimici da zai shige da shi a cikin waliyai su ne masu irshad su nuna maka hanyar ka saduwa da Allah subhanahu wa ta'ala shi yasa shi Islam shi Alhaji Ibrahim Iyas idan Allah ya tabbata gare shi hakika ya zo da rushidi da shari'a hanya da zai jagoranci bawan Allah zuwa ga Allah wattaqa da kuma tsoron Allah tsoron Allah irin uku ne tsoron Allah na ammawa babbanmu da bayin Allah duk wanda ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah ya samu tsoron Allah na ammawa batukan ya hada Allah da wani abu ba kuna da taqwal khassa ake da bayin Allah ke da wannan bayan ya ce ba kowa sai Allah ya yadda da manzanci annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yadda da qur'ani ya yadda da shawaran manzannin Allah da annabawa ya yadda da ainihin littafin da nasu ya yadda da tashin kiyama ya yadda da abin da ya same shi alkhairi ne ko na kiyama daga Allah ne ya yadda da mala'iku da ta same shi yana imtisalul awamir wa tinabun nawahi fi zahir wal batin to abin da Allah ya ce ayi ina yin sa abin da Allah ya ce kar ayi ina gudu wannan abin a fili da kuma koyi wannan ya samu taqwal khassa tsoron Allah ke nan ke ɗaukan bayan Allah mana ta kuwa na hawasu da hawasu na ke ɗauko ke ɗaukan bayan Allah shi ne adamu fito da cewa fil hadir kar wani abu daban ba Allah ba gidar su a zuciyar bawa ya gane ko inda wani abu daban ya dar su a zuciyarka wannan ta kuwa baka da shi in wani abu daban ba shi zuciyarka in ba Allah ba a lokacin ka zama al-muttaqi kenan kaga malami hadari yana ga mana idan zaka yi sallah
farik albaka min ad-dunya wa ma fiha da cire zuciyanka daga duniya da wani ke cikin duniya kamar ta da kuma washta gilbi muraqabata mawlaka allazi tusallidu wajhihi da shagala da dakon Allah da kake sallah saboda zatin sa a karshe ce wa hazihi salatul muttaqi wagga sallan da ba komai zuciyanka sai Allah sallah kenan na muttaqin wa sura ala wala shi da taqwa wa wasa samu a cikin dukkan wannan taqwa guda uku nan to Ibrahim yadda Allah ya tabbata gare shi ya zo mana da wannan tukun duka baki Allah ya saka mai da alheri wa an qazana ya tsamar da mu min zarrada daga wannan halaka wanda wahiya da kuma wa'annan musulmi ka gane ko shirka da Allah ya tsamar da mu daga shi ainihin riya domin shi ne ainihin ashirkul khafiyyu tsafi wanda ke koye za ka yi aiki ne to amma kana son duniya su ga kayi kaga riya ne tsafi ne wanda ke alfafi shi Ibrahim ya zo fil da mu ya tsaba da gare shi sannan ashirkul akhfa tsafi wanda ke kowane tsafi goya hatta ma manzo Allah ya ce akhfa min dabibin namli ala safa ta wannan tsafi shi ne mafi kuya daga rarrafin tururuwa a kan falalin dutse cikin dare mai duhu ashe wannan shirkan nan in kai musulmi ne ka yi shi in kai mu'mini ne ma ka yi shi wannan shirkan nan bai saka wuta ka gane ko amma in ka rabu da shi ya kai ka wani matsayi wanda yake ba karamin matsayi ba to sai Ibrahim da Allah ta tsaya da shi ya tsamar da mu daga dukkan waɗannan tsafi-tsafin mai kai mu zuwa ga hanya na tsira hanya na saduwa da Allah wa rabba qulubal ashiqina ya reni zukatan nan na ashikai masu bege begen wa begen Allah begen wa begen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begen wa begen waliyan Allah da zikirhi da ambutun nan na Allah ka gane ko da zikirhi da ambutun nan na Allah subhanahu wataala duk wanda yake almajiri ne na Shu Ibrahim zaka same shi harshen sa na danyantaka ne da la ilaha illallah tarahu bi tahlili don ka san zikirhin nan mutum ambutun Allah ake bayani akai shi zaka ga duk almajiran shu Ibrahim da Allah ta musa gare shi bi tahlilin da yawa ta hailala yawa ko da la ilaha illallah tara da kullu ta ga kowanne daya a cikin almajiran shu Ibrahim daniya ya samu kusanta Allah subhanahu wataala wa kulluhum dukkan almajiran shu Ibrahim gabu sun kuya bannan sila ne saboda kar wakan ne ya kare shi za ka ce bi an ru'u ya tsaya an ru'u ya tsiwa sun buya ga wannan ganin wani abu kun ba Allah ba wa ma ghayru haqqin fi fu'adi yasawiya ba wani abu wani Allah za ka same shi sawiya yana zaune yana tabbaci fi fu'adi a cikin zuciya dan ba Allah ba ba kuma a zuciya wa za kulluhu wannan duka kuwa min qalbi barhama kula daga falala ne da shawarar Ibrahim yas yadda Allah ya tabbata gare shi rabi'iz zamani wanda yake bazara ne na zamani ja'a wanda yake yazo mana da shirki mahiya ina mai shafi wa shirka wanda yake bayyane ya shafi shi a zakatun wanda yake koye ya shafi shi a zakatun wanda yake koyon koye ma ya shafi shi a zakatun saboda haka nan radina bihi mun yadda da shi Shu Ibrahim da Allah ya tabbata gare shi lamma ra'ayna huznatan ayayin da muka gan shi girgije ne wani irin girgije turawi sadana take kosan mana da kishin ruwan mu balbal ce da huwal fayl ai Shu Ibrahim shi ne ambaliya da ilimi shi ne ambaliya da ma'arifa sanin Allah wafiya wanda yake ya zo mana da wannan alkhairan nan sai sa ayan da su ya ku mutane ishara ga ibn annas
ya tara ma'ani da yawa jama'a da yawa ana ce da shi ana ce su annas inna nasa tarjamu bihi ishara ga Abu Sufyani shawarin jama'ar sa annas qala lahum an-nas ya Allah wanda mutum yace musu mu'ayim shi kada an ce shi annas anne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana ce shi annas am yasuluna nasa alama atahu lam kulli ay suna hasada manzon Allah manzon Allah na dauka annas mutane da yawa na dauka annas mutum daya ya zama wuri ja'iri ana ce shi annas kamar mu'ayim kuma shi anna ayyan nas ya ku mutane ana annas ya dauki wa'anda suka zama basu san wane ne Shehu Ibrahim da gane ku suke musu gundunu akan Shehu Ibrahim kallon azala ku bar wasanni ku bar ba ku bar bananci ku fu su'atan ku Shehu Ibrahim maza maza da gane ku ayyan nas ya ku mutane wanda yake soyayyen gwani Shehu Ibrahim soyayya ne na baki zuciyan ku bai son shi kun ga taron Shehu Ibrahim shine taro mai albarka taro da jama'a ma kowa na gurin shi kun kawo kan ku gurin don a ce ku na fito hallon azla ku bar wasanni ku bar bananci abin da kuke yin nan ku bar wannan wakfu ku bi Shehu Ibrahim so a maza maza bi na zuciya ba bi na harshe ba ka gane ko wa illa in ba haka nan ba tarauhu za ku gan shi an kuma dara na iya ya nisanci ku ba shi ba ku ya gane ko ulul birri ma muta nagarta wal isani da kyautaye an aslamu lahu hakika sun miƙa wuya ga Shehu Ibrahim wa ahlu faransa mutanen na France ishara kenan wa ahlu Europa ya gane ku mutanen Europe domin France yana cikin Europe Britain yana cikin Europe su falla su mai suna cikin Europe ma'ana ahlu Faransa kenan ishara ga mutanen Europe Afrika mutanen Afrika duka da kasai wa Asia mutanen Asia duka duk asalin mu ne sun miƙa wuya ga Shehu Ibrahim yardan Allah ta kasa da shi a wakti kun ga lokaci na wa sa'ati da kuma sa'o'i na saraftu na sarrafa shi da madihi ga yabon Shehu Ibrahim fa madu abi ishaqa kun ga yabon abi ishaqa ina da ɗana ce masa ishaqa ne a'a don mai sunan Ibrahim ana ce da shi abu ishaqa saboda annabi Ibrahim alayhi salam akwai ɗansa da ake ce mai ishaqa kisa mai suna Ibrahim duka ana ce da shi ana mai alkunya da abu ishaqa kun ga yabona abi ishaqa shi Ibrahim yes kana shafiyan li ya zama ni warkarwa ne ni gare ni kuma dihi aba ishaqa kun ga yabona da nake wa Shehu Ibrahim mai alkunya da aba ishaqa kuma san shi ba shine barahama kaula shine Shehu Ibrahim kaula ahabbu ilayya shine mafi soyuwa gare ni min kira ini maliya daga zaɓaɓɓun dukiya na ahabbu ilayya yabon Shehu Ibrahim yadda Allah ya tabbata gare shi shi ne mafi soyuwa gare ni min ɗarifi daga sabon dukiya da nake samu wataliji da daɗe tsohon dukiya da na samu yabon Shehu Ibrahim ya fi min shi wannan si na fi son shi ma da nafsi kaina wa ahbabi da dukkan masoyana na fi son shi Ibrahim da su da uwa zikira maliya ku bar ambatan dukiya me dukiya ni kaina ma na dukiya na ba shi iyale na komai na ba shi balle dukiya Alhamdulillah. Sending an audio. I don't know. I'm going to go back. I'm going to go back.
Halilaiya ya kuba da ɗaina guda biyu wannan yana cikin tsari na mawaka sukan jarrada su zaɓi waɗansu da ba su suna zance da su a gane ko nan ne halilaiya ya ku masoyana guda ɗaina guda biyu a nan yana amfani da zuciyarsa da hankalinsa ya kuba da ɗaina guda biyu ku dani ku yi min jagoranci illal hadarati allati manaha abu ishaqa za ga hadara wannan da abin wa alkunya da abu ishaqa shi ne shi ibrahim yes manaha yake ne ta kabla fana'iya tun gabanin karewa da shara ne zuwa ga ainihin madinat shi ibrahim yes birni da shi ibrahim yes mu a wurin mu ɗan faida muna iya ɗaukarsa birni kenan na uku da tafi da tsarin addini ubangiji addini na farko annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga makka ya je madina ya iya tafi da tsarin addininsa a iya kamalinsa na biyu a shi ahmad tijjani yadda halitta wata gare shi shi ma sun matsa masa shi ma ya hijira wanda hijirar ne ya kai shi inda yake nan a fas a iya kamalinsa tafiye da tsarin addininsa shani tarikarsa shani ba da ulumunsa har yi kuma ga Allah subhanahu wa ta'ala shafin islam a sha'ala ibrahim yes an haifi shi a kusa ko sai kenan ko ya zo ya rayu kaulaha shi da mahaifinsa yayannensa da ƙaninsu duka suna wurin lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zahara shi bayyanar da shi shi ya samu ƙiyayya wannan ƙiyayyar nan ya zama darura a kansa ya far bar gida har da cewa amin mazzaku jiddi jiharan harajuni ne makani sun fike can jikina sun fidda ni bigirina to nan fitan da ya yi kaulahan nan ya samu sabon wuri unguwa aka bashi wannan unguwa da aka bashi mai unguwa ya ce gaskiya wuri ne mai kyau mai ƙasa amma aljanai suna da yawa wurin ce nema izini nake nema ne ka bani wuri tun aljanai ka suke ce an ba ku wuri ba da fice a ji a gama aljanai ce ibrahim a nan alhaji abdullahi ya zo da almajiransa za su rayu nan wanda ya san ce musulmi ne ya amince da ɗariƙar shafi tijani ya sauran wurin sun rayu ta wanda kuma ba haka ba ne ya nisanta da ba su sahohi lokacin da za su bar wurin ya fara ginansa lokacin da kai kuma cecetu na samun wannan wuri madina shi ba sa madina na uku kenan wanda ke a tafiya da shanin addini wurin shanin ɗariƙar tijaniya wurin shanin faida na shagun ibrahim ya su da ala taɓa wata ta wannan mutum ya halarar nan da shi ibrahim ya gina wala ta turka ni ya kuba da ɗaya na guda biyu kada ku bar ni barakan lafi kuma ya gani ko wani barakan lafi kuma malum balaga na ce da shi hashu ya tumul kalamu da duni ko da ba zuwa da shi ba magana ya cika don wala ta turka ni ila la'ali zali sirra an tusar abi ko ku bar ni ku je da ni kazan da na sirri ya magana ya cika da baraka lafi kuma ta gane ko jumla ne mu tsare da jumla ne wanda ke ta bijo ta gane ko
yasa ana ce da shi kashu mana itimul kalam wuduni ko da ba kashu magana ya cika an tusara abiya kai gugguwa da ni ilal ardi zati sirri zuwa ka samu abociya sirri wa ma zittu basuran ban guje ba ina aban rifata wa ma zittu ashiqa ban guje ba ina mai bege waye da wace bege wa nake jilli mahabubi kalbi ga abin so na zuciya domin soyayya da cikin zuciya yake zuciya shine sirrin dukkan komai duk wani abin da ke tattara zuciya shi ka kaima hankali ya kaima hankali lokacin da kake suka furtar hankali shi ya transfer a zuwa harshen ka ko harshen ka sai fito da shi duniya su ji kamar wane ya ce kaza ya faɗi kaza shi wannan mahabubin kalbin nan kamila wanda ke halin kasancewarsa ɓoye yake fi fu'adiya a cikin zuciya na ƙarani ko domin abin son mutum duka an fi so yana zuciya ɓoye ba baki ba soyayya na baki wani na zuwa gaskiya wani kuma na zuwa ruɗi ne kuma mutum kana son shi kana taya gwan shi alhalin zuciya wanda ba ce ce soyayya ya gani ko soyayya ya zama na Allah to cikin zuciya yake wannan soyayyar nan kullum muttasili ne ma kana lillahi tasar soyayya na Allah ne kullum sadai yake kuma ila ghairihim fasab in ba na Allah ba ne to kai ko ina an gani filin wannan soyayya ba soyayya duniya ba ba na Allah ba ne na duniya kuma kana hubbi Lisulaiman soyayya na ba na wata mace da aka ce musu Sulaiman ba ne domin zamanin jahiliya za ka ga suna da wasu mataye wata suke kyawawa wanda suke mutuwa kansu cikin wani mata ko ta ana ce mata Sulaiman kuma muru da kaisi ya waƙe ta kuma fartana muru da kaisi ya waƙe ta ya gani fito munan soyayyan nan ba na Sulaiman ba ne wanda mawaƙan jahiliya suke mutuwa saboda su ba na fartana ba ne wanda umarul qais suke mutuwa saboda ita ka gane ko lakin sai dai soyayya na lakin na hulbi soyayyar lihasini nan mai katangance ne wanda ke shi da hisini katangana shi ne warwaje na shi ne macare na shi ke tsare min komai wa awiya mai taro ne da shi wanda ya riga tara ka man kana lillahi wa kana lillahi lakum in ka zama na Allah sai Allah ya zama naka haka shi Ibrahim in ka zama shi Ibrahim sai ba shi zama naka sai taro ka gashi haka ne ko ya taro ka gashi wanda bai gane ba sai kai yake gani bai ganin shi lam yadra haza wai haku mai yuna zuru kun ga wunga musan da wa yake jayayya ba inda ya sashe ba ke wurin da bi bukatta wanda zai yi hakika tsari na wannan wake ya cika amma da mai ya cika salatu ala nabi da salati ga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ali da iyalin gidansa wa ashabin da kuma sahabansa wa man ja a taliya da kuma wanda ya zo ina mai bin su tabi'ina dan wa tabi'ta min bi sani ila yati alayhi salatu llahi kira na alayhi tabata ga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ma qala ya ashiku wata kan ashiki mai begin ashe ibrahim da alayhi tabata dare shi wata kan ya ce ala kufalka jama'a ko kace na'am ko kace gaskiya ne laita shiri ina kaunin a ce hankalina yana hadarce da ni ta gane ko ba shiri waka na mutum waka ba ne daga mafi yawan mawaka suna aron alalita shirin ka
kaga da ko wa ka dai wace waje su suna a wani istiara ne kuma ko da dama sun fade shi kaga da ko ina kaunan shiri hankali na yana hazarce da ni hal yaran nasu ma'ara shin mutane suna gana ba da ni ne kuwa mazin Allah ta'ala Allah ga kaman da taliya da wannan yazo taliya yana bibi wa tabi wa tabi ina lobi sai ina sanin na sanan karantawa ni ga ta ya ci ba haya eh taliya mai na zuwa eh ta ai in ka amma ba ni ba ni yana wanja ta wanda zai na karantawa ba da shi ne kuma masu bi wa tabi ina lobi sai ina bibi su rige mushi amma ka dake taliya taliya mai na ma ina ka bare in ka karanta shi kamar kan shi eh amma ba ni yana ne ba.